Okay, gashi na 15 minutes kamar yanda kuke gani. Ga view din a 15 minutes, same view na dazin ne. Ga dai yanda abin da ya faru anan. Anan an dauki liquidity. Aka zo na aka zaka sake samu market structure shift, aka zaka shiga cikin fair value gap, aka zaka taking order. Still anan aka zaka sake samu market structure shift, aka zaka shiga cikin fair value gap na aka dau order. Tsakanin karfe 2 da rabi da minti 5 da kuma karfe 3 da rabi da minti 5 aka yi duk wani manipulation change of character fair value gap ko da aka shiga sai aka dauka aka tashi sai kuma anan karfe 6 da minti 25 so wanda yana da analysis wannan nashi ilimi ko kuma ya san abin da yake yi so waɗannan abubuwa ne wanda suke maimaita kansu kullum ustan kullum suna maimaitawa lokaci yayi mutun zai shiga kada a manta a mana like a mana share a mana comment ni ne naku engineer Bashir Bukar mun mallaki wannan channel mai suna Bash Enterprises Forex Trading Academy a mana like a mana share a mana comment wannan highlight ne na kawo mana da hoton da fatan an dan samu entertainment.